Ku yi subscribe din tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kodayaushe. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Ga wasu sirrukan mata guda 10 da maza ba su sani ba, kuma hakan ne ke ba su matsala da mata. Mata wasu halitta ne na musamman wanda idan ba wanda ya halicce su ba, babu wanda zai ce maka ya san cikin su da bayan su. Wannan rahin sanin ne ko fahimtar nasu ne yasa wasu mazan ba sa iya zama inuwa ɗaya da mace. Duk mutumin da zai ce maka ya karanci halayen mata 100%, wannan mutumin son ransa ya faɗa, ba gaskiya bane wannan maganar tasa. Ita mace komai girmanta komai kankantar ta sai Allah. Ga wasu sirrukan mata da akasarin maza ba ku sani ba. Sirri na ɗaya, duk maganar da mace za ta faɗa maka cikin bacin rai ba da gaske take yi ba. Ba kamar namiji abin da zai faɗa maka yana fushi, shi zai faɗa maka idan ya huce ba. Wasu mazan daga zaran sun ji mace tana cewa a sake ta ko kuma ta tsane ka ko ba ta son ka, sai ka zaci abin da take faɗa har zuci ne, sai ka biye mata daga baya kuma ta zo tana baka haƙuri. Idan mace ta so mai maka baƙaƙen maganganu a lokacin da ranta ya ɓaci, rungumo kayarka kana shafa ta, kana ba ta haƙuri idan ki zaka ji ta yi tsaye. Idan kuma ya kasance ba ku yi aure ba, ka cika ta da daɗin baki ko kuma ka tashi ka bar mata wajen. Don haka maza, kada ku taɓa biyo mata idan suna surutansu a lokacin da ransu ya ɓaci. Sirrin na biyu kuma, maza da dama ba su da masaniya cewa babu lokaci mafi tashin hankali a wajen mace kamar lokacin da ta yi nisa da wanda take so da gaske. Mace idan tana son namiji, ba ta son ganin ya taka kafarsa ko ina ba tare da ita ba, amma saboda yanayin aiki ko kasuwanci hakan yasa suke haƙuri, amma ba don zuciyarsu na son hakan ba. Yana da kyau maza su sani, idan ka yi nisa da wacce take son ka, ya kamata ka kusance ta ta hanyar sadarwa na zamani, ta rinka ganin ka tamkar kana kusa da ita. Wannan wani sirrin mata ne da maza da dama ba su sani ba. Sai kuma sirri na uku, mace takan ɗauki tsawon lokaci kafin ta amince wa namiji, amma kuma daga lokacin da ta amince masa, za ta miƙa masa wuya ne sai yadda da ita. Hakan ne yasa wasu mazan daga zarar sun samu mace cikin sauki sai su rinka mata kallon mara daraja. Wannan ne yasa sai mace ta gama jan ajin nata kaf, daga baya kuma ta faɗo hannun namiji yayi ta gallaza mata saboda yadda ta da take son shi. Sirri na hudu kuma, kamar yadda na muku bayani a baya, mace wata makaranta ce da babu ranar da namiji zai kammala karatunta, don haka sai ka ajiye girman kanka ka ɗauki darasi daga duk macen da ka haɗu da ita. Sirri na biyar kuma, ita mace kullum tana tafiya ne da alfanunta da kuma sharrinta. Duk yadda mace ke son ka sai ta ɓata maka rai, haka kuma duk yadda mace ke kinka akwai ranar da za ta ɗaɗaɗa maka, don haka mace ita zuma ce. Sirri na shida kuma, mace tana saurin manta alheri, amma kuma komai tsufanta ba za ta taɓa manta abin da ka yi mata na rashin kyautawa ba, don haka idan za ka yi mu'amala da mata ka yi shi cikin girmamawa. Sirri na bakwai kuma, mace tana da tsoron Allah a zahiri, amma ba ta gudun azaba akan duk wani abin da za ta yi idan ranta yana son wannan abin komai nisansa. Sirri na takwas kuma, mace tana da saurin tausayawa da taimakawa, sannan kuma tana da saurin yi wa mutum bori. Sirri na tara kuma, mace takan rike sirri ne idan ta san wannan sirrin zai shafe ta. Muddin kuma ta san wannan sirrin da ka bata ba wanda zai zubar mata da mutunci bane, cikin sauki za ta faɗa wasu ta ce sirri ne aka bata, don haka ita ma ta ba su sirri. Sirri na 10 kuma, mata tamkar gihiri suke, idan suna waje ne bai zama lalle ka fahimci hakan ba, amma idan babu su a waje sai ka fahimci babu su. Mata mutanenmu, mata iyayenmu, mata kayan marmarinmu, duk wanda ya zo duniya ta hanyar ku ya zo, wanda kuma ya iya taku ya huta, wanda ya ce babu ruwansa da ku ya shiga wahala. Allah ya ƙara muku daraja da ɗaukaka. Duka nan muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na masoya ga naku. Ku yi like da comment cin gyara ko ƙorafi, kana ku danna subscribe domin kasancewa da mu a shiri na gaba, sai an jima. Ku yi subscribe din tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kodayaushe. Ku yi subscribe din tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kodayaushe. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na'urar zamani ta CCD kyamara ta yi nasarar daukan wani sarmayi a lokacin da yake tsaka da lalata da budurarsa a ɗakin hotel. Sai dai kuma wasu mutanen suna ganin wannan ba daukan CCTV kyamara bane, suna sana suka yi da wayar hannunsu domin su dora a shafin nan na TikTok. Dai ko ana aikata haka a shafin TikTok, to Allah wadaran wanda ya kirkiri shafin, kuma Allah ka kare dukkanin musulmi daga TikTok. Sai ku kasance da mu a ƙarshen labarin domin ganin bidiyon, domin Hausa suna cewa gani ya kurji, amma kafin mu je ga bidiyon gadan idan wannan shine karanka na farko zuwa nan tasha ta muna buƙatar ka danna subscribe, kana ka danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Ku yi like da comment cin gyara ko ƙorafi, sai ku dakaci bidiyon. Mun yi a gida abin mu yi fim, an hana mu. To gaba ɗaya kwakwalwar mu ta directors da za su dinga samu muna yin abu a fim, an hana mu. To gaba ɗaya sai mun zazzage ta a nan. Sai mun zama 'yan fim a TikTok.
kwakwalwarmu ta directors da za su dinga samu muna yin abu a fim an hana mu, to gaba ɗaya sai mun zazzage ta a nan. Tsaf sai mun zama 'yan fim a TikTok. Ku yi subscribe din tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kodayaushe. Ku yi subscribe din tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kodayaushe. Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Yanzu rundunar sojoji ta kai farmaki sansanin 'yan bindiga ta ceto babban soja da aka sace NDA. Babban sojan da 'yan bindiga suka yi garkuwa da shi kwanan nan a kwalejin horar da sojoji na Najeriya ya sami 'yanci. An rahoto cewa Manjo CL Dotton ya sami 'yanci bayan da sojojin Najeriya suka kai farmaki wani sumame kan 'yan bindiga a cikin nasara. Yayin aikin ceton an lalata sansanin 'yan bindiga da dama a yankunan Afaka a birnin Gwari. Manjo CL Dotton wanda aka yi garkuwa da shi a lokacin da 'yan bindiga suka kutsa cikin kwalejin horar da sojoji na Najeriya NDA Kaduna a watan da ya gabata ya sami 'yanci, jaridar Daily Trust ta rawaito. An kashe manyan jami'ai biyu a lamarin da ya faru a ranar 14 ga watan Agusta 2021. A daren Juma'a 17 ga watan Satumba ne mataimakin daraktan hulɗa da jama'a na runduna ta ɗaya na sojoji Kenal Ezindu Edema ya ce sun ceto Dotton, jaridar Punch ta rawaito. Ya ce ayyukan da suka kubutar da shi sun rusa sansanin 'yan ta'addan da aka gano a yankunan Afaka a birnin Gwari na jihar. Ya kuma kara da cewa an kashe tumbin 'yan bindiga yayin farmakin musamman na cikin daren 17 ga watan Satumba 2021. Ya ce sashen tare da haɗin gwiwar rundunar sojojin sama, hukumar tsaro na farin kaya da sauran hukumomin tsaro sun gaggauta ɗaukar mataki ta hanyar gudanar da ayyuka a yankin Afaka don ganowa da kubutar da jami'an bayan umarnin babban hafsan sojin. Duka na muke zuwa muku da karshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Idan wannan shine karanka na farko zuwa na ta muna buƙatar ku danna subscribe kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai an jima. Ku yi subscribe din tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kodayaushe. Ku yi subscribe din tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kodayaushe. Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Da dumudumin sa 'yan bindiga sun kai hari garin Kaduna sun kuma kashe shugaban Miyatta Allah. 'Yan bindiga sun hallaka shugaban kungiyar Miyatta Allah karamar hukumar Lera ta jihar Kaduna Abubakar Abdullahi. Maharan sun kashe shugaban kungiyar ta MACBN bayan sun kai farmaki gidansa cikin dare tare da neman ya basa miliyan 20. Kakakin kungiyar MACBN a jihar Kaduna Ibrahim Bayar Zango ya tabbatar da faruwar lamarin. Wasu 'yan bindiga sun kashe Abubakar Abdullahi shugaban kungiyar Miyatta Allah karamar hukumar Lera ta jihar Kaduna. Harin ya faru ne da sanyin safiyar ranar Juma'a. Daraktan watsa labarai na kungiyar MACBN a jihar Kaduna Ibrahim Bayar Zango ya tabbatar da faruwar lamarin ga jaridar Punch. Sai dai kuma babu wata sanarwa a hukumance daga gwamnatin jihar ko kuma 'yan sanda akan hakan. A cewar mai magana da yawun Makban, maharan sun afka gidan shugaban wanda aka fi sani da Dan Bardan a garin Lere da misalin karfe 1 na dare. Jaridar ta kuma rawaito cewa 'yan bindigan sun nemi ya basu naira miliyan 20 daga gare shi kafin su dauke shi zuwa inda suka kashe shi akan babban hanyar Saminaka zuwa Marili zuwa Zango. Ya ce da sanyin safiyar yau ɗaya daga cikin membobinmu ya kira don sanar da shugaban Makaban reshen jihar cewa da misalin karfe 1 na tsakar dare Juma'a wasu 'yan bindiga da ba a san ko su wane ne ba sun kai hari gidan shugaban Makaban a karamar hukumar Lera sannan sun kashe shi. Lokacin da suka isa gidan nasa da misalin karfe 1 na dare sun nemi ya basu naira miliyan 20 domin zai tsira da ransa, amma ya ce musu ba shi da irin wannan kuɗin. Duk da ya samu damar haɗa musu 250 ga maharan, amma sai da suka kai shi bayan gari kan babban hanyar Saminaka zuwa Mariri zuwa Zango inda suka harbe shi hallashin. Kakakin Magban yayin da yake Allah wadai da harin ya yi kira da gwamnatin jihar da kuma hukumomin tsaro da su binciko harin don gano waɗanda suka aikata wannan ɗanyen aikin. Ya ƙara da cewa mun yi tar da wannan mummunan aiki kuma muna roƙon gwamnatin jihar da 'yan sanda da su binciko harin sosai tare da gano waɗanda suka aikata wannan laifi. Akwai buƙatar haka saboda Lere yana ɗaya daga cikin yankuna masu zaman lafiya, babu batun rikicin makiyaya da manoma, babu batun satar shanu a yankin, amma abin mamaki mutum kamar shugaban Makban aka kashe babban mai goyon baya da kuma kawo zaman lafiya a Lere. A wannan yanayi ana iya kashe shi. Duka ana miki zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu. Ku danna subscribe kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai an jima. Ku yi subscribe din tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kodayaushe. Ku yi subscribe din tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kodayaushe. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Da dumudumin sa 'yan sanda sun yi nasarar kama wani dan bindiga da yake da hannu wajen sace ɗaliban makaranta a Kaduna. 'Yan sanda sun damke wani wanda ya fice wajen garkuwa da mutane a Kaduna.
Usman Muhammad mutumin Zamfara ne wanda yake satar mutane a Igabi da Giwa. Dan bindigan ya taimaka wajen sace ɗalibai da dama da aka rinka yi a makarantu. A ranar Alhamis ne 17 ga watan Satumba 2021 jami'an 'yan sanda a jihar Kaduna suka ce sun kama wani da ake zargin yana da hannu a satar yaran makaranta. Punch ta kuma rawaito cewa 'yan sanda sun na kyautar zaton wannan mutum ya taimaka wajen ɗauke ɗaliban makarantar Bezel Baptist High School na jami'ar Greenfield. Mai magana da yawun bakin 'yan sandar jihar Kaduna, Muhammad Jalige, ya tabbatar da wannan mutumin da ake tuhuma da laifi a babban ofishin 'yan sanda a jihar. Rahoton ya ce haka zalika wanda ake zargi da ɗauke ɗalibai 37 har da wata mata mai ɗauke da juna biyu daga makarantar gandu a Afaka Igabi suna nan a hannun hukuma. Har ila yau ne Muhammad Jalige ya gabatar wa duniya da wanda ake zargi da kashe Abdulkarim na Allah har gida, su ma dai sun amsa laifukansa da kansu. Jalige ce Usman Muhammad daga Bukuyum a jihar Zamfara ya shiga hannunmu bisa zarginsa da hannu wajen ɗaukar ɗalibai a waɗannan garuruwa uku. Muhammad yana cikin waɗanda suka addabi garuruwan Kaduna da Giwa da satar mutane kamar yadda muka samu labari. Muhammad mai shekara 41 ya amsa laifinsa bayan ya shiga hannun jami'an tsaro. Ya ce ya saba tsare mutane har sai an biya kuɗin fansa tukunne su. Jalige ci gaba da cewa bayan mun samu bayanan sirri a ranar 20 ga watan Agusta 2021 da kimanin karfe 9 daidai dakarun operation yaki da tawagar FIBSTS daga Abuja suka kutsa kai wani gida a Sikolai, Kaduna inda suka damƙe wani Usman Abubakar namiji mai kimanin shekara 41 dan asalin ƙauyen Adabka Bikuyum jihar Zamfara, wani gawurtaccen dan bindiga da ya addabi cikin Igabi da Giwa ta jihar Kaduna. Ya amsa laifinsa da garkuwa da mutane da dama, yana karban kuɗin fansa, yana kuma da hannu a cikin harin da aka kai wa jami'ar Greenfield Bezel Baptist Academy da makarantar Gandu a Mondu, Kaduna. A jiya an ji kwamishinan 'yan sanda na jihar Kwara ya kai kuka wajen IGP inda ya shaida masa cewa babu isasshen kayan aiki sannan jami'ai sun yi musu kaɗan. Usman Alƙali Baba ya yi albashir rundunar 'yan sanda za ta ƙara yawan jami'ai da mutum 20,000 a shekara biyu. Duka nan muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku yi like da comment cin gyara ko ƙorafi, kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Ku yi subscribe din tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kodayaushe. Ku yi subscribe din tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kodayaushe. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Sheikh Ahmad Gumi na karfafa aikin fashi da makami a Arewa. Ƙungiyar CAN ta yi zargi. Ƙungiyar CAN ta zargi shahararren malamin addinin Musulunci Sheikh Ahmad Gumi da karfafa ayyukan fashi da makami a yankin Arewa. Shugaban ƙungiyar reshen jihar Imo, Rev Ichas Divine Ichas ne ya bayyana hakan a yayin da ya zanta da manema labarai. Ya ce matsalar rashin tsaro da take tasowa a Arewa na iya cinye kasar baki ɗaya idan har gwamnati ba ta ɗauki matakan da suka dace ba. Ƙungiyar Kiristocin Najeriya CAN ta zargi malamin addinin Islama Sheikh Ahmad Gumi da karfafa gwiwar 'yan bindiga da ayyukansa a arewacin Najeriya kamar yadda jaridar Sun ta rawaito. Shugaban CAN na jihar Imo, Rev Ichas Divine Ichas ya bayyana hakan ne a cikin wata hira da ya da manema labarai a Abuja gabanin cikar shekararsa 45 a ranar da aka kafa sa a Owerri, jihar Imo. Ya yi hayayen cewa rahin tsaro da yake tasowa arewa na iya cinye kasar baki daya tunda gwamnati ta ki duba ayyukan 'yan bindiga da ke tayar da hankulan jama'a da gaskiya. Don haka ya hayawarci gwamnati da ta gargadi malamin addinin Musulunci Sheikh Gumi wanda ya yi kirarin cewa kalamansa yana karfafa gwiwar 'yan ta'adda kuma hakan yana ƙara inganta ayyukansu da rashin imani da suke yi a yankin arewa. Bango ta kuma rawaito faston ya ci gaba da cewa sai dai idan an ɗauki tsatsauran matakai don daƙile lamarin almajirai, idan ba haka fashi da makami zai ci gaba da zama a arewa na dogon lokaci tare da yin illa ga rayuwar zamantakewa da kuma tattalin arziki. Ya kuma bayyana hujjarsa da cewa ba zai yi ku kasance da tsarin rayuwar almajiranci ga gwamnati ba a cikin shekara 40 da suka gabata a cikin al'umma da ke tarbiyyantar da mutane ba tare da wata alama ba ga iyalai ko garuruwa ko kasashensu ba. Waɗannan yaran suna warwatsa ne a ko'ina akan tituna ba tare da kun san cewa wata rana za su iya barin titi sannan su tafi daji inda za su fara sana'ar garkuwa da mutane ba. Hakanan a cikin al'umma mai hankali ba za ku iya samun irin su Sheikh Gumi ba, malamin addini da ke haɓaka ta'addanci, kuma ku yi tunanin hakan zai ci gaba. Duk da haka shine abin da muke gani a yau, ba ma ganin wani abu fiye da abin da muka shuka. Ya kuma ƙara da cewa mun bar wannan abu, rashin tsaro ya ci gaba kuma yanzu zai cinye kasar nan baki daya idan ba a dauki tsatsauran mataki na fitar da almajirai daga kan tituna ba, a ba su damar mallakar hankalin kansu, a sanya su a makaranta kuma a taimaka musu su fahimci damar su. Barayin nan su ne almajiran da suke tsayawa a gaban gidajenmu suna bara. Duk da haka muna addu'a kuma wannan shine dalilin da yasa har yanzu Allah ke raya al'ummar mu. Na yi imani da cewa
Allah zai ci gaba da tallafa mana. Ku yi subscribe din tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kodayaushe. Assalamu alaikum, barkamu da haka. Sannu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Bari ya fita ce jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood wacce take taka muhimmiyar rawa a dukkanin fim din da ta bayyana a cikin sa. Kamar yadda kuka sani a makon da suka gabata ne ta kwanta rashin lafiya wanda wasu suke tunanin wannan rashin lafiyar ta tana da nasaba da sihiri. To a yau Juma'a ne muka yi kicibis da wasu sabbin hotunan ta bayan ta tashi daga jinya inda take yi wa Allah godiya da samun saukin ta tare da yi wa masoya da abokanan arziki fatan alheri tare da barka da Juma'a. Inda idan kun kasance da mu a ƙarshen labarin za mu saka muku hotunan. Ku yi subscribe din tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kodayaushe. Ku yi subscribe din tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kodayaushe. Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sojoji da dama sun mutu yayin da mayakan Boko Haram suka yi wa tawagar sojoji kwantan bauna a Borno. Rahoton da ke fitowa daga jihar Borno ya nuna cewa mayakan Boko Haram sun yi wa jerin kwamandojin sojoji kwantan bauna. Akalla dakarun sojoji 10 ne suka mutu yayin da 'yan ta'addan suka mamaye sojoji akan hanyarsa ta zuwa Maiduguri daga Manguno. Harin ya zo ne makonni kalilan da dakarun mayakan Boko Haram suka maika wuya ga rundunar sojoji. Akalla sojoji 10 ne suka kwanta dama yayin da wasu da ake zargin 'yan Boko Haram ne suka yi wa jerin kwamandojin sojoji kwantan bauna a Borno kamar yadda Zakebul ta rawaito. Rahotannin sun bayyana cewa dakarun sojojin suna kan hanyarsu ne daga Manguno zuwa Maiduguri yayin da 'yan ta'addan suka far musu. Wata majiya ta shaidawa Zakebul cewa sojojin sun fito ne daga ɗaya daga cikin sansanayensu da ke yankin kuma suna aikin jigilar ɗiban kayayyakinsu ne zuwa Borno. Da alama 'yan ta'addan sun hira harin ne tun cikin dare bayan da suka samu bayanan sirri cewa sojoji za su wuce ta hanyar da safe. Akalla sojoji 10 ne suka mutu cikin su har da wani wanda ake tsammanin komanda ne waɗanda kuma suka samu raunuka an kwashe su zuwa asibiti don kula da lafiyarsu. Haka zalika an tattaro cewa 'yan ta'addan sun yi awon gaba da wasu makamai da kayan aikin dakarun sojojin. Ba a samu kakakin rundunar sojin ƙasa ba Onyema Enwachukwu ba domin jin abin da zai faɗa game da kai harin. Wannan harin ya zo ne makonni kaɗan bayan da dakarun 'yan ta'addan suka miƙa wuya tare da yadda makamansu ga rundunar sojoji. Hausa Legit ta gano cewa a farkon watan Agusta ne ɗaya daga cikin manyan kwamandojin Boko Haram ya miƙa wuya tare da neman afuwar 'yan Najeriya da su yafe masa. A wani labarin kuma na daban, daga bisani na ta dauki alhakin yau farar hular ruwan wuta a Yobe. Rundunar dakarun sojojin saman Najeriya ta tabbatar da hannunta ciki wa mazauna ƙauyen garin Buhari lugudan wuta a Yobe. Kamar yadda kakakin Nabi ya bayyana, ya ce tabbas an hango 'yan ta'adda ne a kusa da yankin, lamarin da yasa aka yi lugudan wutar kenan. Da farko kakakin rundunar ya musanta lamarin sake ruwan wuta, lamarin da yasa wasu da dama suka mutu yayin da wasu kuma suka jikarta. Ku yi subscribe din tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kodayaushe. Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Yan Boko Haram sun fara komawa Kaduna daga Sambisa, hukumar DSS ta sana.
DSS ta bankaɗo yadda 'yan Boko Haram ke koma a jihar Kaduna. An ankarar da jami'an tsaro da su miƙe a tsaye tun da wuri tun kafin abubuwa su yi tsauri. Fiye da shekaru 10 kenan Najeriya na fama da rikicin 'yan ta'addar Boko Haram. Hukumar DSS ta ce 'yan Boko Haram sun fara guduwa daga dajin Sambisa da ke Borno zuwa karamar hukumar Cikun ta jihar Kaduna. A cewar Punch, an samu wannan labari ne a takarda mai taken karin bayani na komar 'yan ta'addan Boko Haram zuwa Rejana a jihar Kaduna, tare da sa hannun DCG BO Besi mataimakin kwamandan bincike na hukumar NSCDC. A cewar takardar, wasu manyan Boko Haram na shirin haɗa kai da Adamu Yunusa da mabiyansa, saboda haka hukumar DSS take ankarar da jami'an tsaro da su farga. A cewar takardar, an gano shirin wani babban dan Boko Haram Ibrahim tare da yaransa suna tashi daga dajin Sambisa a Borno zuwa dajin Rijana a karamar hukumar Cikun ta jihar Kaduna domin su haɗe kai da wani Adamu Yunusa Saddiq. Saboda haka ana kira gare ku da ku tashi hatsi wajen sintiri da binciken leƙen asiri akan waɗannan wurare. An hallaka shugaban 'yan ta'addan ISWAP Albarnawi bayan shekaru da dama ana farautarsa. An samu nasarar hallaka shugaban 'yan ta'addan ISWAP Albarnawi a jihar Borno, rahoton Daily Trust. An samu rahoton cewa an kashe Albarnawi ne a ƙarshen watan Agusta 2021. Musa Albarnawi ne dan mu'assasin Boko Haram Muhammad Yusuf, wanda shine jami'an tsaro suka kashe shi a shekara ta 2009 yayin da ya fito na fito da gwamnati. An samu ruwayoyi game da labarin mutuwar tasa, yayin da ruwayar farko ta ce sojojin Najeriya ne suka hallaka shi, wata majiyar kuma ta ce rikicin cikin gida ne tsakaninsa da sauran 'yan ta'addan ISWAP yayi sanadiyar mutuwarsa. Duka ana muke zuwa muku da karshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku yi like da comment, cin gyara ko korafi, kana ku danna subscribe kana Ku yi subscribe din tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kodayaushe.